sani fa da kai wani banza ne kawai kuma gaskiya kana aikin ka yadda ya kamata. Kawai ka gane abin da nake faɗa shine ina da matsala da mutanen kirki. Saboda ba sa yin abin kirki. Har sai banzaye irin ka irin ku sun biyo ta kan uwayensu da yan uwansu mata tukunna suke kokawa. Sabanin haka ba sa komai. Yanzu dai ga yamu. Kun biya kuna da abin da kuka ci. Ko ne tukunna. Yalla bar amsa tsari na dokar ko yan kurkus na da haƙƙin. Yalla bar ina rahoton binciken farkon rawar. Wani ya taimaka ya kira min lauya na. Wayyo ya zai. Wani ya gaya mun laifina. Kama ne tashin zuciya nake ne. Tauye sashe na 54 a cikin shekara ta 1991. Wato wannan ya ma fi kanta ita dokar sanin sassan doka. Ina so ne a cawi faka-faka shi wai baka gane ne wani na naɗa ka matsayin speto. Yanzu kuma kun ji sakwatanci yake ko zamfaranci ne wani yana ma fahimta me yake faɗa kuwa. Yalla bai daga safiyar yau zuwa yanzu yayi yarika sun kai tara. Wallahi sai fa da yake ta yi cewa wai shi san baya samun karsashi haka ya tuba da Hausa haka ya tuba da me na kace karsashi mai ne karsashi to ko me kuma wani karsashi oho hai gurgusan don Allah ku yi wa Allah ku haɗa da mahaifiyarsa mana domin akwai wani abu guda yadda nake so na tambaye ta an to wani irin abinci kika ci ne da juna biyun yaran nan ki ga man ki maka ainihin labai a gani na ma azumi ce a ranar da ta haife shi yalla bai ga wata batuyar madam nan ta zo ne tana so ta birin sai labai sun sen mafarki kake yi ne yalla bai na rasa da gaske ne ku ga sarkar kunan ta zo beli na ya zo nawa ne a nan 2 ai koyarwa daidai take tana cikin hayyacinta na fito da sassafe neman su lalla sai na ga ina kika samu wannan rediyon amma ta yake kike iya jurarsa to shi ga jama'a sai an jima fa